Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mustapha Garba Mai Akwala. Ni uba nake a wajen Abubakar. Ni kanin baban shi ne. Ko da shike wanda zamu bayyanar kamar yadda ake ganin hoton shi a babakon Jos bane. Musamman Jos ta Arewa. Alhamdulillahi kamar yadda kuke gani ga wayansu abubuwa kuma sababbi da zamu zo da shi wanda tuni an riga an san irin wayannan abubuwan da ya kwatanta a baya wajen taimakawa gajiyayyu da kuma marasu ƙarfi da matan aure waɗanda suka amfana ta bangaren abubuwan da ya bujiro mana da shi a wannan gari namu mai tarin albarka kuma wani sabon al'amari da zai zo insha Allahu by February 2002 insha Allahu za mu halicci wajen launching din wannan magazine din wanda muna fata Allah shi kai mu wannan rana don kowa da kowa ya halatta don mu zo mu ga irin abubuwan kuma da za a bujiro mana da shi a sabuwar shekara assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh garkuwa cikin al'umma